ni akuchu kuna kana ni wanga kia wata kutuma bure kuba baje mbadanda mashire na bure uba no kai baje abuga abuga na bure uba no kai Allah ba kuda ne kalbe shire ne amma shaga ina zuwa kauta dan bure uba no kai duka kike yi tana kike dan bure uba no kai mutu da u kuma ba man duka shaga yi wani yare ne je ni maza ku dana so to ne ni ma ba kwa ni ne tun da ka zo ka ifa da bura ku ne kai ba ma ka ba da shi na sai je wani su ku bukura a ku me shi fi shi ka a ba ku insha Allah sha ma ku ya ku ya ni shi mu ni dina za ka bunda kace bari ka ji da ku tuma bura u ban ne kai yadda ka ji ka ba kare na ci yadda ya duka ka za ka san dan bura u ba ara mu bugi a ci shi yake da bandi zai kwana zan ta da kai da tushiya zan ta da kai da gungume kamar ina shi ga mahalli na ci nan dan kutuma bura u ban kai kutuma duru kuka fa aiki sai mai karfi gyara mai aiki sai mai karfi kai ka sai shi fiya tanka Allahu Akbar.